dan zakin kwarai. Mahmud Jibo ku ne kasa. PhD ba ka da damuwa. Ministan ilimi mai gaskiya. Kai na albada ka zama kainuwa. Mahmud Jibo ku ne kasa. Hula kyawunta da kokuwa. Ministan ilimi mai gaskiya. Gatan yaro sai dai uwa. Mahmud Jibo ku ne kasa. Kai ne ka cire ma ɗimuwa. Ministan ilimi mai gaskiya. Harkar ilimi na karuwa. Mahmud Jibo ku ne kasa. Nijar yau sai dai hamdala. Ministan ilimi mai gaskiya. Kafin da ƙasa daga matsala. Mahmud Jibo ku ne kasa. Kowa a ƙasa na walwala. Ministan ilimi mai gaskiya. Ilimi ya zama to fitila. Mahmud Jibo ku ne kasa. Za mu samu ko da badala. Ministan ilimi mai gaskiya. Tasirar ka ƙasa ta gyaruwa. Mahmud Jibo ku ne kasa. Albade ma na ma godiya. Ministan ilimi mai gaskiya. A gurin sa ka zama na ɗaya. Mahmud Jibo ku ne kasa. Banka tsoro ga ka da juriya. Ministan ilimi mai gaskiya. Ban sabar mantin lafiyar ne. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ba ka nuna ƙabilanci a shaddawa. Ministan ilimi mai gaskiya. Kanka al'umma sun zama ɗaya. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ka ce a haɗe kai 'yan ƙasa. Ministan ilimi mai gaskiya. Maza mata duk mutu moriya. Mahmud Jibo ku ne kasa. Zaki kake baka tirjiya. Ministan ilimi mai gaskiya. An san kai ke magana ɗaya. Mahmud Jibo ku ne kasa. Gana albada mai san al'umma. Ministan ilimi mai gaskiya. Ministan ilimi mai gaskiya. To yawa PhD Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan ƙasa ga amanar albada mai gida. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar albada mai gida. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar albada mai gida. Farko na sa Allah ɗaya wanda ya yi rani ya yi damuna. Mahmud Jibo ku ne kasa. Shi ya kage a kushe ya yi dila ya yi sama Allah shi ya yi rina. Ministan ilimi mai gaskiya. Taimaka mini waƙar mai gida in na tsara ya yi mini jinjina. Mahmud Jibo ku ne kasa. Mahmud Jibo zakin kwarai jirgin sama bai jin gargada. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar albada mai gida. Kamfanin kasalati gunnabi sayyadin sakalai da majingina. Mahmud Jibo ku ne kasa. Shi ya zamto hasken al'amarin zahir har baɗin ko'ina. Ministan ilimi mai gaskiya. Darajarsa take sawa idan mun yi zance ya shiga ko'ina. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ahali har ma da sahabbai na saka bana ware guda. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar albada mai gida. Ga amanar albada mai gida. Kai yawa. Mahmud Jibo ku ne kasa. Mahmud Jibo hasken gari jarumi ne kai dan an gwada. Ministan ilimi mai gaskiya. Ka zama tauraron zakuna. Ka bar wasu na yin amada. Mahmud Jibo ku ne kasa. Makiyama sun duka maka. Sun yarje ka zama mai gida. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar albada mai gida. Kowa ma na maka jinjina ja mu je turmi kake sha daka. Mahmud Jibo ku ne kasa. Hakurinka ana ta yaba maka. Rabu ne ya yi maka ɗaukaka. Ministan ilimi mai gaskiya. Ilimi ya samu zama daram da zuwanka ƙasa ta haskaka. Mahmud Jibo ku ne kasa. PhD ka zama garkuwa a ƙasa ka zama lamba ɗaya. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar albada mai gida. Ga kanan ga albada ɗan kwarai tafiyar nan ta mana gaskiya. Mahmud Jibo ku ne kasa. Ko ina mu ba mu da damuwa ga tuwo nan sannan ga miya. Ministan ilimi mai gaskiya. Ko da ko ne za mu yi alfahar dan da ku muka samo matsaya. Mahmud Jibo ku ne kasa.
taka lafiya. Mamudu Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar alba da mai gida. Kai ɗaya mai magana ɗaya baka danne haƙƙin 'yan ƙasa. Mamudu Jibo ku ne kasa. Ka yi taka kana wa al'umma wanda ke can nesa da ma kusa. Ministan ilimi mai gaskiya. Rabe rana ta yaba maka duk abin da kake musu na isa. Mamudu Jibo ku ne kasa. Abin da kake yi min yaba Allah ya tsare mana mai gida. Mamudu Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar alba da mai gida. Haddare kace gata kunci daga ruwan sama gata kunsurai. Mamudu Jibo ku ne kasa. Ko ina da duk murna muke da zuwan karuwan mu gare-gare. Ministan ilimi mai gaskiya. Mun yaba maka mai son al'umma jarumi kace mai kishi kwarai. Mamudu Jibo ku ne kasa. Kadai ne baka da na biyu PhD mun gode maka. Mamudu Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar alba da mai gida. Shugaban kasar mu na gobe dai mu muna layin albade. Mamudu Jibo ku ne kasa. Albade kake mai jamhuriya yan kasa na ce ma gaba dai. Ministan ilimi mai gaskiya. Kai muke so don mu ci moriya ko ina mun ce sai albade. Mamudu Jibo ku ne kasa. Mubarak Musa nake na yi waka ta gun mai gida. Mamudu Jibo ku ne kasa. Ministan ilimi mai gaskiya. PhD namu na 'yan kasa ga amanar alba da mai gida. Mamudu Jibo ku ne kasa.